badeja ikon Allah badeja bawon Allah badeja mai takama da manzon Allah baya goye mana uban mara uba mai uban maka goya shi Dr. Bello Wadeju sarari kara gudun doki bango majingina alkairi ko wayar da kai sai ya samu ka je maki talakawa ka je maki marayi ka je maki na kasassu ka je maki gajeri ka je maki bawushi ka je maki babulatani ka je maki baturi ka je maki inyamuri mai gidan maballai Wadeju Wadeja alkairi ne Wadeja bawon Allah Wadeja mai takama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam am jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sunana Faisal Ahmad in kiya kuma eh bola a duniya ta tannata Dr. Alhaji Abdullahi Bello Wadeju National President biyanta Allah kauta lauri na Najeriya kai da ma Afrika baki daya sarkin fulanin wamba ga kamar afan karshe sarkin Hausawan tirin wada ga kamar jidadan mumbila kai ne shugaban fulani sannan kuma kai ne labi ga fulbi na Afrika baki daya Hausa fulani ƴan uwan juna ne akwai auratayya a tsakaninsu akwai wasu manya-manyan mutane waɗanda suke faɗin duniya wancan suke Najeriya waɗanda sun aure Fulani sannan kuma sun yi zaman aurensu lafiya ƙalau ba tare da wata tangarɗa ta faru ba ƴaƴansu sun zo sun zama wasu abubuwa a duniya mun ci ayyaki a raba wasu da Fulani mu muna bayan Dr. Bello Wadeju Wadeju alkhairi ka zauna da ungiyoyi na Afrika baki daya ka tattauna da su domin ka ji menene ra'ayoyinsu maza ake kira Wadeju ya amsa jajirtacce ma dubu uban tafiya fari mai farin aniya fari mai farin tafiya ubanmu maganin kukanmu inda rabbana ba wahala inda Wadeju akwai walwala.